Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan channel ta wasu to ku kokari kamar subscribe da like don samu sabbin bidiyo da zamu fara. Inshallah da cewa a nan da ya samu labarin wasu mutane wanda suke raba atamfofi da ko shaddoji wai akan azabin APC a jihar Kano. Mai sauraro kana tare da mu a cikin wannan ta wasu to idan ka bibiye mu za mu saka maka ga hotunan jama'an da aka kama kuma aka sa akan cewa suna raba atamfofi da shaddoji har ma da masu raba taliya akan ayi zabi a jihar tamu ta Kano. Mai sauraron kuma zaɓen mataimakin gwamnan nan wato Abdullahi Umar Ganduje wanda shi yanzu shi aka tsaya a matsayin gwamna a jihar tamu ta Kano ya kada ƙuri'arsa a mazaɓarsa inda gashi nan mutum ne yake kada ƙuri'arsa a mazaɓarsa inda dama ta samu da rikici a zaɓen a mazaɓar tasa ta mataimakin gwamna inda suka ce ba a biya su kuɗin su na wancan karan ba. Mai sauraron kuma gashi Bola Ahmad Tinubu shi ma ya kada ƙuri'a a mazaɓarsa da ke Legas inda ya kada ƙuri'arsa cikin lumana da jin daɗi da hutu da mutane suke ta bibiya sai har yake ɗago musu hannu ya wuce a mota wannan shine zaɓen mataimakin gwamna. Mai sauraron EFCC ta yi diren mikiya a jihar Kano inda ake zaɓe inda ta tarar da wasu da mutane suna sayan ƙuri'a a jihar ta Kano inda EFCC suka kai masa har suka kama wasu daga cikin jami'o'in. Mai sauraro kana jin wannan labari ne daga ta mutu wasu 24 TV kai kokari ka subscribe da like. Mai sauraro inda kuma ga wasu suke addu'a yan abba gida suke addu'a suke yin sauka a sakamakon cewa suna so abba gida ya zama musu gwamna a jihar ta Kano inda suke sallah suke azumi har da roƙon Allah akan haka. Sauraro kai kamar